الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وعده لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بدأت ليالي العشرة من ذي الحجة وهي أيام مباركة وهي أيام مباركة تفيد بالفضل والخير في هذه الأيام تفتح أبواب السماء وتتنزل الرحمات والبركات ويستجاب الدعاء إنها فرصة عظيمة للتقرب إلى الله بالطاعات والأعمال الصالحة فلنحرص على استغلال هذه الأوقات الثمينة بالصلاة والصيام والذكر وقراءة القرآن وصلة الأرحام هذا مهم جدا وإحسان إلى الآخرين ماذا كان يفعل رسول الله صلى الله عليه وسلم في عيدين دروس عن أحوال الرسول صلى الله عليه وسلم في مناسبات العيدين قال عليه الصلاة والسلام إن لكل قوم عيد وهذا عيدنا فليس لنا عيد سوى قاله ابن قيم في كتابه زاد المعاد وإنه من هدي الرسول صلى الله عليه وسلم في عيدين أنه يظهر الفرح والسرور ويجتهد في إدخالهما في قلوب الناس في النساء والأطفال ناجين أدون كولدي قوما تكرشي قوما تفرقو نزل هجة تفارا كما أبند أكي فدي شي مكفارا دي شي bayan kai wannan sai ka jira kuma abin da zai zo ya bi baya me zai zo ya bi baya ga goman Zulhijja ya fara mai ranuka ne wanda yake akwai albarka ciki kuma Allah ya faddala wa'annan ranuka da alkhairi a cikin wa'annan goma na Zulhijja in an fara gashi nan mun fara mun kusa kai karshe tufta abwab as-sama za abude kohohin sama wa tatanazzalu ar-rahmat wal barakat ba abinda ke saukowa sai rahman Allah da albarka Allah sa ya shafe mu Allah sa ya shafe mu wa istijabu ad-du'a ana karban addu'a cikin goman ga gashi nan mun kusa kai karshe innaha fursatun aziman litakarrub ila Allah wanga opportunity ne da kowani dayan mu kai ko ومن هذه صلى الله عليه وسلم yana daga cikin mashriyan annabi da ya shiryar da al'umma mu kenan annahu kana yalbasu min lil khuruj ila al'id ajmal thiyabihi yana annabi in zai fita ya je masallacin idi ko karaman sallah ko babban sallah ko ranan jumma yana sa kaya ne mai kyau ya sa tulare yana kamshi fa kana lahu hulla annabi na da wani coat bayan ya sa ya kare shi ya kawo wannan coatin nan ya dibiya kasan larubawa suna da wani abin ganda su me ne ake cire mai ne sheik su dibiya kan jallabiyan su annabi na da wani hulla bayan annabi ya shiri ya kare shi ya kawo hullan shi ya dibiya kai albashin ya fito da kyau nan khasatan yalbasuha lil eid wal jumaa lil eidain wal jumaa annabi na sawa ne in idi ko kuma ranan jumma wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqulu qabla al khuruj fi eid al fitr tamarat annabi ya kasance yana cin dabino ne gabanin ya fita sallan karama ya je sallan karama yana cin dabino ne kuma yana cin in ma daya ko uku ko bakwai ko tara yana ci ne da wuturi amma in babban sallah ne fa kana la yut'imu hatta yarji min al-musalla bai cin abinci sai ya komo daga sallah babba fa ya'kulu min udhiyatihi annabi na ci
abinda yake fara ci bayan an yi sallah babba an yanka rago ko shanu ko menene rakumi an kare sai ya bar a yanko wani nama a ciki a gasa mai da sauri da sauri annabi yayi guda baki da shi ba azumi yayi ba abinda yake fara ci kenan bayan sallah wa kana ya'muru an-nisa was-sibyan an yakhruju ila al-musalla annabi ya kasance kuma yana ce mai ƴaƴa da mata ku fita ku je ku yi sallah me yasa wa yashhadu dhikr wal ijtima' an-nas annabi na ce musu su je su yi sallah ne ba don komai ba domin su ga yanda ake yin kabbara sa'annan da yanda mutane kuma ake haduwa wa kana sallallahu alaihi wasallam annabi ya kasance yakhruju ila al-musalla wa yarji mashiyan annabi na fita gida da tafiya ya je masallaci ta dama in zai komo ya bi wani sabon hanya ta agu kuma ya komo yana Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah har ya je ya kuma sake wata hanya ya komo yana yi mutane sallama albashin lada ya yawa kuma in ka taka kasa ga mala'iku sun shimfida maka kafadun su kana takawa har ka je ka komo sai sa annabi na fita ne da kafa ya kuma komo da kafa kai ma kana da mota ka ajiye dan nisa kadan kai tafiya albashin kai ma ka shiga cikin sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kana yu'akhiru salatul eid al-fitr annabi ya kasance yana jinkirta lokacin sallan eid karama wa yu'ajjilu udhi adha amma in kai sallah babba annabi na gaugautawa shi yasa da an yi sallan asuba kaga je kai kwana kai sauri ka shirye kayanka da komi ka press kai komi ka sa albashin ku je kuma ku kama wanga kuma sallah ta babba wa yukabbiru min baitihi ila musalla kaji ko annabi na yin kabbara ne daga gida har ya je wurin sallah shi yasa kai ma ka tabbatar da sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine me ka kama kabbara Allahu akbar Allahu akbar har ka je wurin sallar Eid ka tanyeda in an zo ba yin nafila kana zuwa ne zaka zo ka zauna ba kiran sallah ba ta da ikama kawai da an ce sau a tashi ai sallah bayan an yi an sa an kare ka zauna ai hulla ta babba wa yukabbiru min baitihi ila musalla kaji ko annabi na yin kabbara ne daga gida har ya je wurin sallah shi yasa kai ma ka tabbatar da sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine me ka kama kabbara Allahu akbar Allahu akbar har ka je wurin sallar Eid ka tanyeda in an zo ba yin nafila kana zuwa ne zaka zo ka zauna ba kiran sallah ba ta da ikama kawai da an ce sau a tashi ai sallah bayan an yi an sa an kare ka zauna ai hutuba a kare ai addu'a domin mala'iku na saukowa wurin kare annabi ya ce mana wai Allah na fariya da mu idan muka taru jumma ko muka taru Eid karama ko Eid babba mala'iku suna cika wurin na rahama kuma ana karban addu'a sai Allah annabi ya ce mana Allah na fariya da irin wanga taro shi yasa kai ma ka saurara kai addu'a kai sadaka mata ku yi sadaka mata ku kira niyan ku yi sadaka annabi ya leka jahannama ya leka wuta bai ga kowa na da yawa ciki ba shi mata mata ku yi sadaka sa'annan maza kuma da ya leka kuma cikin aljanna sai ga talakawa sun fi yawa shi yasa annabi na fita da kabbara ya komo kabbara kuma tafiya yake yi ya je idi ya kuma komo ka in ja ku dai wa haza ma indi wa as'alullahi an yakfara li wa lakum wa an yajma'ana fi jannatin na'im ma alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyina was-siddiqina wa shara ulaika rafika barakallahu lana wa barakallahu alayna wa jama'a bainana fi khair wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu sai kuma kun ji nukma.